Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen labarinmu mai suna da Aure na marubuciya Aure Salisu, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda Ankul da ƙarar harbin ta sa shi fitowa da gudu don ganin Wanejo ya harbe. Ya yi tsaye cike da tausayin brozan nasa. Ya sani ya ja haushinsa ya kuma kullace sa, but ba zai iya jura a gana masa azaba a gabansa yana kallo ba. Cikin kasada ya tunkari Mustapha da niyyar bashi hakuri, sai dai ya makara. Mejo ya yi kukan kura ya bincike Ahmadu rai ɓaci. Waya Ismailuna, ku fito min da ajiyar da na ba. Ka fito min da ajiyar da na baka na ƙanwata masoyiyata sannan uwar ƴaƴana. Ga alama Ahmad ya jima da su ma don ko motsi bai yi ba. Da gudu Ankul ya koma yana kwaɗa ma Inna kira. Jin ihun kiran da Yusuf ke mata ya ƙara ruɗa ta, ta ƙara ɓoyewa bayan ƙyauren. Wallahi ba uban da zai sa ni fitowa, tunda Allah ya yi min gyaɗar dogo ba su ganni ba yaro. Ji ya yi karo da mutum ya duba, Hafsat ce kwance ta taushe yarinyar bayanta. Cikin tashin hankali ya birkita ta ya zara yarinyar da ta jima da su ma ita ma. Ruwa ya dinga zuba masu da ƙyar suka farfaɗo, amma Hafsat ba hannu ɗaya, ya tsotse tamkar ta shekara da kamuwa da ciwon inna. Dan ya bata ya wuce ɗakin Inna wayan bata ciki. Da ƙarfin bala'i ya furta, Inna ki zo ki ba su haƙuri, za su kashe Amadu. Bata san sanda ta fito ba, ganinta gabansa kawai yayi. Tana haki ta kasa magana. Shi ma ganin Innan ya sa ya kasa ba ta labarin abin da ke faruwa. Jan hannunta kawai yayi suka nufi ƙofar gidan. Yau aƙalla sun kwana biyu kullum sai sun yi waya da Maryam. Sosai take kuka don jikin dadi da gaske zafi yake ƙara yi. Har ta kai mama da kanta ta nemi alfarmar ta dawo ta auri dadi ko ya samu sauƙin halin da yake ciki. Amma Uwailat sai dai ta fashe mata da kuka. Mama ba zan iya ba, ko da kuwa ke za ki iya hakan matsayin mahaifiya na ɗauke ki. Ta ya wancan kwama salar za ta afku. Ina mai baki haƙuri mama, zan iya maki komai ban da wannan gaskiya. A hankali Uwailat ke ta ƙara wayewa gogewa Dan idan ba da gaske kai ba za ka taɓa gane Uwailat in Amadu ce ba, saboda ilimi ya ratsa ta sosai da sosai. Cikin taimakon Allah da na babbanta ta kammala digiri ɗinta, wanda ta zaɓi ta je can kudu ta yi bautar ƙasarta. Sai dai babba ƙarami ya ce gara ta yi a nan cikin gari zai fi mata sauƙi. Ba don ta so ba ta amince da fara bautar ƙasarta cikin kwanciyar hankali, ga tarin ɗumbin masoya da suka yi mata yara masu ji da kansu. Amma ita ba ta jin za ta iya auren ko ɗaya daga cikinsu. Ta riga ta haƙura da soyayya tunda ta rasa ta ya Habib da Ankul, to ta san ba ta da rabo a soyayyar duniya. Da haka ta yanke shawarar kiran kaftin ya zo ta ba shi labarinta don ta kula a mazaunin budurwa yake kallonta. To za ta faɗa masa gaskiyar ita ɗin zawara ce, idan zai iya aurenta haka ya fito su yi aure. Alhaji yau na yi mafarkin Mustapha yana ta dukan wani baƙin mutum yana ta ba shi haƙuri. Babai Nisa ya ce ni ma na jima ina mafarkai akan yaran nan. Sai dai ni na mafarkin na ban tsoro don ina yawan ganin su tare suna tafiya. Wani babban gida da na bi su da nufin tsaye da su sai suka afka gidansu sun daɗe sun bar ni tsaye ina ta kiransu. Yau kuma mafarkin mahaifiyata na yi tana ta addu'a tana hawaye. Na haka nake cikin tashin hankali. Gida kawai nake son komawa daga mahaifiyata da dangina. Sosai yake kuka daga cikin ɗan ɗakin bakin da aka yi musu shi da malam yana jin ina ma yana da lafiya ba abin da zai hana sa ba zama duniya neman ƙanwarsa da ƙaninsa. Turus ina ta yi ganin Amadu shaƙi hannun wani da ko alama bata ma san waye ba. Yaro me yama kake neman kashe min ɗana har gida? Mustapha da dama zuwanta kawai yake jira ya masa ɓarin makauniya ta sulale gun ba numfashi. Ankul ya kwaɗa ihu don Allah ku yi haƙuri ku bar su haka sun gane kuransu ai. Mejo ya saki Ahmad ya faɗi sharaf.
ya saka bakin bindiga zai baje ankul da ita. Mustapha ya wuf ya janye ankul. Sorry sashi din kamata yayi kai masa godiya dan shi kaɗai ne ya tallafi rayuwar sister duk garin nan. Ankul ya riga ya sadakar har ya fara tunanin da ma bai san Wailat ba kwata-kwata a rayuwarsa, gashi a kanta zai rasa rayuwarsa. Ganin zaman su nan ɓata lokaci ne ya sa Mejo wurga Inna da Amadu but ɗin motar ya watsa Amadu Mustapha ya shige suka ɓace daga unguwar. Ankul dukewa ya yi a gun cikin tsananin tashin hankali da tunanin ina za su kai su. Zumbure miƙe da ya suno da iyayen Mustapha da na Suleiman suna a garin. Gunsu za shi neman alfarma. Ko gida bai koma bai kama hanyar zuwa gidan su Mejo da Wailat tunda ya san makwabtaka suke da juna. Cikin matuƙar faɗuwar gaba ta ansa kiran wayar kaftin dan ba ta da tabbas ɗin yanda zai ɗauki maganarta. Hello Francis tawa, kaftin nawa suka saka dariya su duka. Francis anya kina so na kuwa? Kaftin yau kuma me ya faru? Francis kin ce sai kin gama karatu zan ganki. Na san inda kike a lissafi na yau kuka gama bautar ƙasa. Haka ne kaftin amma an bari na husa ko? Hutun sati dai yayi ai Francis in dai hutun da gaskiya ne ba na son in wahala bane. Kai min alƙawarin ranar irin ta yau zan ganka idan na faɗa ma garin da nake. Wallahi Francis na yi maki ko da yau ma kika ce na zo sai na zo. Balle sati da nake hangen yayi min yawa. Ni dai satin ne yayi min in ka yadda na faɗa ma. Na faɗa ma. Cikin sauri da jin daɗi ya amince. Zan turo ma address ta WhatsApp Captain. Da ƙyar ta samu ya kyale ta suka yi ban kwana. Yaya kenan idan ya zo? Hafsat ta yunkura da ƙyar ta tashi daga gun cikin matuƙar tsoro ta kalli yarinyar da ke ta numfashi sama-sama tana neman ɗauki. Hannuwanta ta miƙa da nufin ɗaukar yarinyar. Wani ihu ta saki ganin yadda hannunta ya koma na dama abin ba kyan gani. Oni Hafsat me zan gani haka kuma? Ta ta kukanta ita kaɗai ba mai lallashi. Kashe ta samu da ƙyar ta ɗauki yarinyar ta nufi gidansu uwarta in ta so yadda ta ansa kowa ta kansa yake gidan yanzu. Har ta je suka yi mata rashin mutunci iyakar iyawarsu har da suka shedin idan yarinyar ta mutu za su kai ta kotu. Yau da Hafsat ba masifa ba tijara don haka baki alaikum ta fito ta nufi gidan Malam Gardi don ya ga abin da ya same ta. Sai tana zuwa ta iske shi matarsa zaune da mafici tana ta fifita mai kafafuwansa zuwa ƙugunsa da suka yi wani uban kumburi. Hatta da bagansa ya koma runtume mai sai ihu yake wai ƙuda na sha masa jini. Cikin kuka Hafsat ta tsuguna ta tallafa hannunta da ya ƙara laƙumewa ta saka kuka. Matar ta dube ta ko shakka babu ita ce 'yar banzar da kullum sai ta ji ihunta da Gardi a shagonsa ƙila ma ita ta goga masa wannan cuta. Ba tare da gama tunanin abubuwan da suka faru ba ta diran Hafsat da duka sai ta tabbatar da jikinta ko ina ya ɗauki sabis sannan ta hankaɗa ta waje. Yara suka yayyabe ta suna ta ihu. Ankul da ya je gidan su Wailat ya ga abun mamaki sosai. Gidan an sake sa da siket aka saka mai kyau da madaidaici ga sabon fenti. Ya ce kila ya abba ya gyara masu gidan don haka ya kusa kansa cikin matuƙar farin ciki ko banza Firiti za ta dawo ta iska gidansu ya sake. Salama biyu ya ji muryar wata mace ta ansa da haka ya gyara tsayuwarsa yana jiran ta fito. Kallon kallo suka yi ma juna. Tabbas wannan kanin Amadu ne. Shege ɗan iska in ji Zainab a ranta. Wannan ita ce masifaffiyar ƙawar Firiti ko dai ta dawo. Wannan ita ce masifaffiyar ƙawar Firiti ko dai ta dawo da gasken. Kallon hadarin kaji Zainab ta yi masa. Lafiya dai ko? Yaƙe ya ɗan yi dama kun masu gidan na zo. Dariya Zainab ta yi sosai mai gidan dai ko? Dan yanzu gidan mutum ɗaya ce da shi kun san yadda kuka shiga. Dan yanzu gidan mutum ɗaya ce da shi kun san yadda kuka shiga kuka fita kuka kora ta duniya. Tunda ta fara magana kansa ya shiga duhu. Bayani yake bukata mai kyau.
Zainab ganin Ankul na mata kallon rashin ganewa ta buga uban tsaki ta ce, tsinannen yayanka bai saurara ma Walid da ahalinta ba, sai da ya tabbatar ya raba su da komi ciki har da gidan nan. To da yake Allah yana son ƙawata sai ya bata ikon mallakar gidan ba tare da ta ma sani ba. Zainab ban san abin da ya faru ba, kin san tunda brother ya saki Walid ta zo babansu ya kore ta. Ta je gun kaka ita ma ta kore ta. Na ɗauke ta na kai ta Sokoto gun mahaifiyata. Ya fayyace mata duk abin da ya faru. Kuka Zainab ta saka, amma dai Ankul kai ma baka mai ruwai adalci ba. Ko kaɗan, dan yanda ka ban labari tabbas na gane ta ma so kalar wanda ta yi ma ya Habib. Ƙarshe ka ci amanarta, na san wai ba za ta je inda bai dace ba. Ankul, amma ka sani wannan karan ta shiga wani yanayi, ni nan zan goga da kai a kotu. Iyayenta kuma cikin neman su mu kanmu muke. Abin da ya hana abban Walid komawa Abuja kenan. Sai ga ake kyakkyawar yarinya ta fito tana murza idanuwa, alamar daga bacci ta farka. Mai Walid kin tashi, in ji Zainab. Haka kawai ya dinga jin yarinyar na burge sa, bai san sanda ya ɗauke ta ya rungume ta ba. Hawaye suka zubo masa. Gaskiya kina matuƙar ƙaunar Firiti, tunda bayan bata kika yi ta gwagwarmayar nema mata mafitar rayuwa. Zainab, zan nemi alfarma biyu gunki dan Allah. Duk ran da Firiti ta dawo ki sa mun baki, ko na ce ki taimaka ki goyi baya na ta aure ni, dan ina matuƙar ƙaunarta. Maryam ta yafe ta bar mata ni, please Zainab. Kawai Ankul ya saka kuka. Zainab ta dube sa, tausayinsa ya kama ta. Ba kamar da jiji shine wanda ya sama ma ƙawarta muhalli bayan korar karen da iyayenta suka yi mata. Insha Allah zan ma wannan ƙoƙarin Ankul, sai alfarma ta gaba. Dama su nake ki kai ni gidan su Mejo Suleiman dan na nemi alfarma ga iyayensa kan ya rabu da su Inna da brother dan ya tafi da su, shi da yayan Walid Mustapha. Dan Allah Zainab. Sosai ta tamke fuska. Gaskiya ka yaƙuri. Komi aka yi ma'amari da Inna siya suka yi da kuɗinsu. Ni kam akan wannan sai dai na ce Allah ya sa su ninninka abin da suka yi niyyar yi musu. Ba ma kamar tsohuwan nan. Wallahi ba don idonka ba, da ta zan zage tsohuwar kawai. Bayan da Ankuli bai bada Zainab ta kai sa gidan su Mejo, ta dage su ma sun jima da tashi garin. Hakan yasa ya taho da niyyar biyawa gidan abokinsa Gardi, ya ji ko zai samu mafita ya iske matarsa na ta jibga Hafsat kofar gida. Shi ya watsa yaran ya ce ta samu keke napep da isa gida ga yanan zuwa. Matar ya yi masallama ta fito, sannan bata wuce ba. Tambayar ta abin da ya haɗa su da wadda ta jibga ya yi. Bata ɓata lokaci ba, ta yi masa bayanin iskancin da suke da mijinta, amma da cutar da ta kama mijin nata. Sosai Ankul ya girgiza da lamarin, ya ba su hakuri ya kama hanyar gida. Cikin matsiyacin gudu suka yi fakin a barak ɗin Jaji na Kaduna. Har time ɗin su duka cikin ɓacin rai suke. Ƙananan sojojin da ke gun da gudu kowa ya shiga hankalinsa. Sun san motar farin sani. Major Suleiman Samaru ne bai da wasa, bai da mutunci akan aikinsa, ko kaɗan bai da sabo. Cikin takunsa na ƙasaita ya nufi ofis ɗin General sojoji na ta sara masa shi kam gogon ko a jikinsa. Mustapha ya buɗe si'in na idanuwa ƙuru-ƙuru. Ta farko ba tare da an watsa mata ruwa ba. Ta farka ba tare da an watsa mata ruwa ba. Wani banzan kallo ya yi masu. Maimaita zagin da kika yi min randa kuka saka baba ya kore ni. Makwabta ɗiyan yau. Sai yanzu ta gane yaron ba shakka kashinsu ya bushe yau. Yaro dan Allah ka yaƙuri, a lokacin ban cikin hayyaci na ne. Akai abin a yi haƙuri ɗan albarka kaji. Murmushi ya yi. Za ki gane kuranki, ba dai ke ce mai dukan ƙanwata ba? Ta ƙara razana, ka yaƙuri, sharrin iskokai ne yaro. Yau kuwa za su ci ubansu iskokan. Amadu dai babu baki don wani matsiyacin zazzaɓi da ciwon kai ya rufe sa. Ba a jima ba wasu sojoji suka zo suka yi masu ɗaukar awakai, suka yi ciki da su. Yau ne kaftin zai zo, don haka Walid ta yi masa abubuwa na tarbar girma da girma.
ta ci wanka ta ɗau kwalliya sai kamshi take. Tunda ya ga address ɗin inda princess ɗinsa take yake jin nesa ta zo kusa. Yana ta kiran wayan Mejo ya yi masa albishir amma bai bikin call in ba. Tunaninsa yan Izza ke kai don haka ya shirya ya ɗau hanyar Adamawa. Yau tun da ya kasa goron yake ciniki abin ya yi masa daɗi sosai yake da burin tara kuɗin da zai je Adamawa gun danginsa da mahaifiyarsa, amma bai tara na kirki ba. Amma yau gashi yana ta samun ciniki wani ma alkhairi yake bashi kyauta. Ita ma ba laifi na ta samu ci gaba gun sana'arta. Sosai da rabin kwano ta fara yanzu har kwano 2 da rabi take yi ya ƙare kaf. Ita ma a nata ra'ayin tana so ta tara kuɗin da za su ishe su motar zuwa Adamawa ne don ta nemi yafiyarsu kan abin da ta aikata musu. Tabbas ta yi nadama ta ga ishara sosai kan abin da ta aikata. Malam ma ya dage yau itace yana kawowa gida yana kasawa yana saidawa 50 da 100 shi ma abin masha Allah yana samun ciniki sosai da sosai. A nashi burin yana son tara kuɗin da zai je neman 'yan uwansa ne. Wani ɗan ƙaramin ɗaki aka jefa su. Babu haske ko ƙanƙani cikinsa. Ga wasu masifaffun cinnaku da ke tagarza musu cizo ba tare da tausayi ba ko ganin sun ciza da yawa su daina cizar. Sai da suka kwana sannan aka zo aka buɗe su. Gaba ɗaya hasken sai ya saka idanunsu suka ɗan daina gani na ɗan wani time. Ba su zame ko ina ba sai gaban wani ƙaton mutum baƙi ƙirin fuska ɗaure ba alamar imani. Cikin daka tsawa ya duba Amadu ya ce, ina matarka Wailat? Amadu ya haɗiye miyau da ƙyar. Na sake ta ranka shi daɗe mun rabu. Da kin sake ta yana ina? Cikin matuƙar tsoro Amadu ya sadda kanshi ƙasa. Inda ya duba kafin ya magana ta riƙe ƙafafuwansa. Yaro kai wa iyayenka kai haƙuri wallahi ban san gaskiyar lamarin ba. Yaro ne ga yanan shine ya haifar da komi wallahi sai dai haƙuri. Amma ai mun ga ishara don mun shiga wahala sosai da sosai daga baya. To masu sauraron mu a nan za mu dakata sai mun haɗu a labarinmu na gaba.